kasuwa da ba mutanen gari yadda aka nuna mana kauna da soyayya da wurin gudanar da addu'o'i. Muna godiya muna godiya muna godiya godiya ga mai girma shugaban kasa Malam Bola Ahmed Tinubu, godiya ga matar shugaban kasa Sanata Remi, godiya ga NSA ma'ana mai ba da shawara a harkokin tsaro Malam Nuhu Bado, godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate, godiya ga wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan bayo Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmalik Zubairu wakilin Murdun Kudu wanda ya taimaka min yadda shi ya da ta bangaren su da ana yin wannan abubuwa. Na da mushawarar da shi mutanen da ba su ya da ba za su girku ba. Muna godiya abin da ya saukar da babana to ta ce tana son tsinta godiya ga al'umma annabi wanda suka taimaka da addu'o'i domin wannan addu'o'i sun yi tasiri ga baba. Amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi. Maza da mata, gari da ƙauye da ma na wajen Najeriya waɗanda jama'a wanda suka je suna dawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa ba mu ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro. Jami'an tsaron Najeriya wallahi ni na ga